أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم أما بعد درسي wanda ya gabata mun fara tattaunawa akan al-huruf fi awwalil kalima wa fi wasatil kalima wa fi akhiril kalima, ma'ana huruful hijaiyya din nan harfan nan na yaren larabci waɗanda muka riga muka san su, yaya za mu fahimce su in sun kasance a farkon kalma ko a tsakiyar kalma ko a ƙarshen kalma wanda muka ɗauki harfa guda uku shine harafin alif ko alhamza da kuma harafin ba'un sai kuma harafin ta'un. Awwalul kalima farkon kalma kenan, sai na gaba shine wasatul kalima tsakiyar kalma kenan, sai kuma akhirul kalima ƙarshen kalma. Kamar yadda ya gabata mun tsaya akan harafi na uku wato harafi na ta'un. To harafi na gaba na hudu shine tha'un. Tha'un shine wannan harafin kenan. Don haka idan wannan harafin ya zo a farkon kalma ya za mu tsince shi, shine zai kasance a haka. Harafin tha'un wannan shine tha'un fi awwalil kalima a farkon kalma kenan. Don haka idan tha'un ya zo a tsakiyar kalima zai kasance haka. Ma'ana kafinsa wani harafi ne kenan, bayansa ma kuma wani harafi ne. Idan mun kula tha'un da ita da ta'un da kuma ba'un duka yanayinsu kusan iri ɗaya ne, illa ta'un a ƙarshen kalma ita ce wacce ta ɗan sha bamban da su. Don haka sai tha'un a ƙarshen kalma ita kuma tana kasancewa kamar haka ne. Tha'un wannan ita ce yanayin tha'un a ƙarshen kalma. Don haka sai harafi na gaba shine harafi na jimun. Jimun a farkon kalma haka za mu gan shi a haka, ma'ana gabansa harafi ne. Sai kuma idan ya kasance a tsakiyar kalma shi ma za mu gan shi haka, ma'ana shi ma kafinsa harafi ne kenan, bayansa ma kuma wani harafin ne. Ko da yaushe baya rasa ɗigonsa, ko a farkon kalma ko a tsakiyar kalma ko a ƙarshen kalma, babu a lokacin da yake rasa ɗigonsa. Don haka sai kuma idan ya zo a ƙarshen kalma ma'ana
ma'ana kafinsa harafi ne, shi kuma shi ne na ƙarshe, sai ya zanto a wannan shakalin ko a wannan tsarin. Don haka harafi na gaba bayan jimun idan ba a manta ba shine harafi na me? Na ha'un, wanda su ma kamar yadda ba'un, ta'un, tha'un suka jero, haka shi ma jimun, ha'un, kha'un suke tafiya. Dukansu a farkon kalma kamar su ɗaya. Ha'un. Don haka ha'un in ba mu manta ba mun ce bambancinta da jimun rashin ɗigo, don haka ba ta da ɗigo. A tsakiyar kalma kuma haka shi ma ba tare da ɗigo ba, sai a ƙarshen kalma haka ita ma ba tare da ɗigo ba. Sai harafi na gaba bayan ha'un shine kha'un. Kha'un a farkon kalma ita ma ga yadda take, kuma da wannan ɗigon nata guda ɗaya a samanta. Sai in ta zo a tsakiyar kalima kuma shi ma dai da wannan ɗigon nata guda ɗaya a samanta. Hakanan in ta zo a ƙarshen kalima ita ma tamkar jimun da 'yar uwarta ha'un, don haka kuma mawa da ɗigon nan nata guda ɗaya a samanta. Wannan ita ce kha'un. Don haka jimun, ha'un, kha'un kowanne a farkon kalma kamar su ɗaya, a tsakiyar kalma kamar su ɗaya, a ƙarshen kalma kamar su ɗaya. Shi yasa muka ce bambancin su jimun da ɗigo ɗaya a ƙasa, ha'un babu ɗigo ko ɗaya, kha'un da ɗigo guda ɗaya a sama. Na haka bayan kha'un sai kuma dalun. Dalun in ta zo a farkon kalma tana zuwa haka, tana zuwa a haka, ita ma kuma ba tare da ɗigo ba. Idan ta zo a tsakiyar kalima shi ma tana zuwa haka, sai wani harafi a gabanta. Mu kula cewa ba a haɗe dalun ta gaba da wani harafin. Idan dalun ta zo a ƙarshen kalma kuma haka take zuwa, babu wani abu a gabanta. Wannan ita ce dalun. Sai harafi na gaba bayan dalun zalun kenan. Zalun ita ma tamkar dalun haka take. A farkon kalma haka take zuwa, sai ɗigon da yake samanta. Sai ainihin a tsakiyar kalima sai harafin da ke kafinta, sai ita, sai harafin da ke gabanta, wanda shi kuma ba za a haɗe su ba kamar yadda muka yi bayani a game da dalun. Sai kuma me? Sai ɗigonta. Sai zalun a ƙarshen kalima. Ita ma zalun a ƙarshen kalima tamkar dalun take, bambancin su shine ɗigon da yake samanta. Don haka ainihin bayan harafi na zalun sai wani harafi?
sai harafin ra'un. Ra'un ita ma in ta zo a farkon kalma ga yadda take kasancewa. Ra'un idan ta zo a tsakiyar kalima ita ma kamar dalun da zalun ne, sai harafin da yake gabanta. Idan ta zo a ƙarshen kalima ita ma dai haka take zuwa ba tare da ɗigo ba. Sai ainihin harafi na gaba shine harafin ainihin zayun. Zayun shi ma in ya zo a farkon kalma ga yadda yake kasancewa, sai ɗigo guda ɗaya a samansa. Haka idan ya zo a tsakiyar kalma ga yadda yake kasancewa, sai ɗigo guda ɗaya a samansa, sai kuma harafin da yake gabansa. In ya zo a ƙarshen kalma kuma shi ma ga yadda yake kasancewa, sai ɗigon da yake ainihin samansa. Don haka kowanne nan daga fa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, kowanne gashi nan a halin da yake kasancewa fi awwalil kalima, a farkon kalima kenan. Gashi nan gida na biyu wasatul kalima, in ya zo a tsakiyar kalima kenan. Sai gida na ƙarshe akhirul kalima, ma'ana idan ya zo a ƙarshen kalima kenan. Bayan harafi na zayun sai harafi na ainihin sinun. Yayin da sinun ya zo sinun idan ya zo a farkon kalma shi ma yana ɗaukan wannan shakalin haka. Idan ya zo a tsakiyar kalima yana ɗaukan shi ma wannan shakalin haka. Idan ya zo a ƙarshen kalima yana ɗaukan wannan shakalin. Sinun kenan gaba ɗaya ba tare da ɗigo ba, kamar yadda aka san sinun a baya ba ta ɗaukan ɗigo. Sai harafi na gaba shine shinun. Shinun ita ma idan ta zo a farkon kalma tana kasancewa tamkar yadda sinun take, sai dai bambancinsu shine ɗigongunanta guda uku. Idan ta zo a tsakiyar kalima kuma ita shinun ɗin shi ma dai tana ɗaukan yanayi irin na sinun. Me bambancinsu shine ɗigongunan nan nata guda uku, wanda ko a wane yanayi ta zo, farkon kalma ko ƙarshen kalma ko tsakiyar kalma, ba ta taɓa rabuwa da ainihin waɗannan ɗigonguna. Sai a ƙarshe in ta zo a ƙarshen kalma shi ma takan ɗauki shakali irin na sinun, sai dai bambancin ɗigongunanta guda uku. Don haka a wannan za mu tsaya insha Allahu harafin shinun. Idan mun zo a darasi na gaba za mu ɗora daga kan harafi na gaba, wato harafin sadun insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Take it.